Yadda wani ɗalibi ya rataye kansa har lahira saboda budurwarsa ta auri wani a jihar Gombe. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku taure ku kai ga ƙarshen wannan gajeren bidiyo da za mu sanya domin gaskata labarin da za mu kawo muku. Wani ɗalibin jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a jihar Gombe mai suna Nalku Walna La da ke matakin karatu na aji 4 ya rataye kansa har lahira a wajen makarantar. Kamar da majiyoyi suka shaidawa jaridar Leadership, marigayin ya kashe kansa da kansa ne a rukunin gidaje na Santuraki a kusa da sandar layin sadarwa. An gano cewa La ya kashe kansa ne bayan da dawowa harkokin karatu da aka yi biyo bayan jan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASU, inda ya fahimci cewa budurwarsa ta auri wani daban a hutun yajin aiki kusan wata 8 da ASU ta shafe. Bayan wannan ne daga cikin dalilin da ya kai sa ga yin bankwana da duniya, har da cewa ya kasa iya sayan wayar zamani a kan kuɗi naira 50,000 duk da zargin da ya yi na cewa mahaifinsa na da miliyoyin naira. A cewar makwabtansa da suka samu wasiƙar bankwana da duniya da marigayin ya rubuta, Lar ya misalta cewa bai cancanci ci gaba da rayuwa a wannan duniya ba, tunda ba zai iya mallakar wayar naira 50,000 yayin da mahaifinsa mai kuɗin gaske ba ne. Sun kuma ce ya nuna ɓacin rai da damuwarsa bisa yadda budurwarsa ta je ta auri wani ba tare da saninsa ba. Ya ce ta ci amanarsa kuma ta yaudare shi, kuma rashin samun kuɗaɗe daga wajen mahaifinsa ya ƙara fusata shi ga ɗaukar wannan matakin halaka kai. Sannan sun ce ɗalibin ya roƙe su da kada su buɗe wasiƙar da ya rubuta sai bayan mintuna 20 mintuna 20 daga baya ya ce su kai wa iyayensa wasiƙar. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.